wanda a bidiyon mu na gaba muka ce za mu yi muku bayani akan yadda ake amfani da shi dalla-dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya za ka haɗa wa yake tripod. Da fari dai ka mallaki wa'annan abubuwa da ka ga na yau jerin su guda 2 zuwa 3 nan da su za mu yi amfani. Sai ka zo ka yi measurement, ma'ana ka auna tsayin daidai inda za ka yi yanke da zarto. Yanzu ni gashi ina auna da tip, zan auna daidai inda nake so na yanke a na ƙasan da na sama wanda zan yi aikin tripod ita da shi. Sai ka ɗauko biro ka zo kai tracing, yace idan ka zo yankawa kada ka goce, saboda in ka goce lissafin zai hargitse. Haka za ka sassaita, in ka saita komai normal sai ka zo ka yanka da zato. Yanzu bari mu gama zanawa tukunna kafin mu zo ga yankawa. Ina roƙon ku, idan wannan shine zuwan ka channel ɗinmu na farko, ka danna mana subscription, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kai liking, kai comment, kai share. Mun gode, mu ci gaba. Yanzu nan shine ƙasan tripod ɗinmu da zamu haɗa. Idan muka gama zazzanawa za mu yanka shi, ka ga ya abun yake step by step. In kana so ka ga ya abun nan yake, kai kokari ka kalli bidiyon nan full, shine zaka fuskanci ya abun yake. Wannan shine na sama na ciki wanda za mu saka, za mu ringa zaro shi idan muka makala wayar mu a jiki. Yawwa, za ka haɗa tripod ɗinka ne free, ba sai ka yi shipping ba ko ka je ka siya a wani shago ne. To sai ka ɗauko ba ko zarto, ya danganta da me kake da shi da zai iya yanka ma 5. Yawwa, sai ka yanka shi ya kai tsawon awa 3 gida 3 da za ka yanka. To wannan na saman ne muke yanka. Haka za ka bi duka yanka zanen nan da kai. Yanzu kun ga mun gama da na ƙasa, saura na sama. Yanzu ga na saman nan muna yanka shi shi ma. Na saman ne wannan muke yanka shi. Shine gashi nan, in ka gama yanka sai ka bi ka ɗan gyara shi yace da abin zai da yi kyau sosai. Ka sassaita shi ya saitu, ta kai ma abin zai baka sha'awa, ka yi shi ya zamto abin ya zama fashion. A haka dai za ka yi ta gyara shi abin ne. Still now dai muna roƙon ku danna mana subscription, sannan idan bidiyon ya burge ku mana comment, ku share. To mun gama da na saman shi ne. Ka ɗauko na ƙasa, kun gan shi, kun gani da shape ɗin ya fita. Sai ka ɗauki wannan ka saka shi a ciki, kun gani ka sa wayar ka misali haka, kun gani ya tsaya. To sai ka nemi wani abu da zai kasance ma yanzu kamar me za a ce, kyauro ko dai wani abu mai taliya, roba ne. Nan da muke yanka shi ne za mu makala roban mu a jiki. Kyauro ko roba wanda zai ringa ja, in ka ja ya tale, sai ka ɗan ƙona shi, ɗan dai lankwasa shi kaɗan yace zai iya riƙe ma abu. Bari mu lankwasa shi ciki, kun gani. To sai ka zo shi ma wannan ka ɗan gaggasa gefe da gefen, shine na ƙasan tripod, ma'ana kamar standard inda za ta iya tsayawa da kafarta. Nan narka shi yace zai yi laushi, baka laushi wajen da za ka lankwasa shi. A haka dai. Yawwa, saboda roba ce, in ta ɗanyi laushi zai fi sauƙin lankwasawa. Kun gani, ba sai ka sha wahala ba. In ta ɗanyi laushi sai ka ɗan buɗe shi ya ɗan sha iska. Yawwa, ɗan tsaye, bari mu tsaye da shi yace abin zai fi daɗin tsayawa. Hakan za ka saita shi yace idan ka tsayar da shi zai tsaya, ba sai ka ringa wahalar da kanka ba kana lulluɓe shi. To kun gani ya tsaya, sai mu zo mu ɗan gyara shi ya zamto abin ya bada fashion, ya ɗan yi design. Amma za ka iya barin abinka a haka ma in kai baka son wahala.
amma mu muna so mu ga abun yayi kyau ne sosai da sosai, sai mu dan rarraje nan gefe da gefensa idan to abun ya ba mu fashion. Kun gani mun gama da shi yanzu, mun gyaggyara shi, abun ya ba da shaf. Sai ka ɗauko na saman ka samo kyaurinka mai talewa, sai ka saɓala shi a jiki. Daman na gaya muku kyauro za mu saka ko kuma ka sa roba, ya danganta da abin da kake da shi a kusa da kai mai talewa. Da shi za mu yi amfani wajen in mun saka wayar mu dinga jawowa muna mayarwa. Sai ka zura shi a ciki, zuro shi ya bullo ta ƙasa, sai ya bullo to kun gani yamu ya fito. Sai ka sakala shi a jikin kafa ɗaya ta tripod ɗin, sai ka nannaɗe shi, ƙara nannaɗe shi, yawwa ya shiga ta cikin ƙafafuwan. Kun gani ko? Yanzu kun gani ya tsaya, shine zai baka dama in ka ja abun ka mai da shi lafiya lau ya koma. Sai mu zo mu dan sake zane karamin shaf wanda shi za mu dan yanka mu dan yi mai design mu zura shi ta ciki ta zai boye mana kyaura, yawwa saboda ya dan samu shiga, shi sa muka dan narka shi muke dan tattaba shi. Sai ka yanka shi, haka dai. In kana so ka fuskanci abun ya yake, sai ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sai ka dan goge shi da sandpaper ya zamto abun ya bada fashion ne, yayi fashion yayi kyau. Yanzu kun gani mun gama da shi, ka gan shi yayi bada style. Sai ka ɗauko tripod ɗinka ka saka shi a ciki, ka saka shi. Dalilin da ya sa muka yanka shi kenan dan ya samu ya shiga ciki, inda duk size ɗaya ne da shi da na ƙasa. To a gani sai ka saita shi ya rufe ma kyauran. Abin zai baka mamaki in kai tripod, za ka yi bidiyo kai kallo kai komai da wannan tripod, ba sai ka zuba kuɗin ka siya ba. Ka gani? Kun gani, kun ga ƙasansa ya bada design. Bari ku gan shi, kun gan shi ko? Complete daga sama zuwa ƙasa. To bari mu saka waya mu gani zai tsaya ko zai faɗi. To kun gani wayan mu ta tsaya a kai, babu wata matsala. Gashi nan tripod, zaka iya saita kai bidiyo da shi, da abin da zaka yi da shi. Sannan muna roƙon ku da kar ku manta ku danna mana subscription, sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyin mu za mu ringa sanar da ku. Mun gode, ku kasance da mu har ku. Kake so ka yi tutorial a kansa, ka zaɓi wanda ya yi maka ka ɗauko shi, kasancewar cikinsa application ne ko kuma wani